Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. A yau na kawo mana wani littafi wanda ya tona asirin duk masu samun kuɗi a intanet da applied marketing. Kuma duka a cikin harshen Hausa don sauƙin fahimta da masu farawa. Wannan littafi ya ƙunshi dabaru da dama na yadda ake samun kuɗi a intanet. Ya kamata kowanne matashi ya mallaki wannan littafi. Akwai link a ƙasan bidiyon nan wanda za ka danna ya kai ka har inda wannan littafi yake. Wannan littafi yana da matuƙar amfani ga duk mai son ya fara samun kuɗi a intanet. Wannan littafi baya da tsada. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. A yau na kawo mana wani littafi wanda ya tona asirin duk masu samun kuɗi a intanet da applied marketing. Kuma duka a cikin harshen Hausa don sauƙin fahimta da masu farawa. Wannan littafi ya ƙunshi dabaru da dama na yadda ake samun kuɗi a intanet. Ya kamata kowanne matashi ya mallaki wannan littafi. Akwai link a ƙasan bidiyon nan wanda za ka danna ya kai ka har inda wannan littafi yake. Wannan littafi yana da matuƙar amfani ga duk mai son ya fara samun kuɗi a intanet. Wannan littafi baya da tsada.